maulidi ba kyau. An gaya maka Najeriya ya Saudiya ce? Ka je ka ga irin wautar da malaman Saudiyan suke in suka tara ko za su yi muku daura a maka wai sai ce wai abin da yasa kuke rikici da yan bid'a saboda kuna wa'azi ne kuna cewa suna yin bid'a. Ai da ku je ku tara su a falon ku kawai ku ba su mirinda da dan biredi haka su sha sai ku ce musu maulidi ba kyau bid'a ne annabi bai ba shikenan ba za su sake yi ba. Maulidi ba kyau bid'a ne annabi bai ba shikenan ba za su sake yi ba. Wai wannan profesa ne a kulliyatul da'awa wa usulul din wai shine tara ku yana gaya muku haka. Kai ka zo Najeriya ka kira yan ɗari su zo falon ka su zauna ka ba su mirinda da kek ka ce musu to maulidi bid'a ne kar ku sake yi. Ibn Taymiyyah ma ya ce ba kyau bid'a ne. Ibn Taymiyyah da an ce bai hudu ne a Najeriya. Ba su mirinda da kek ka ce musu to maulidi bid'a ne kar ku sake yi. Ibn Taymiyyah ma ya ce ba kyau bid'a ne. Ibn Taymiyyah da an ce bai hudu ne a Najeriya. Sun karantar da kai karatu kawai shi kenan suka fara shirme sai ka sa musu ido dukkansu sun karantar da mu. Duk wani profesa da ake ji da shi a jami'ar Islamiyya daga shekara 20 zuwa yanzu ni ba yi wanda